ceton mu aya malikal mulki ya sarki wahidin ceton mu aya malikal mulki yau arewa tana kuka an rasa wanda zai cece ta ya rabu wahabu dube ta domin kuma yanta masu tsaronta sun saka mata ba sasa gare ka wahabu mun barin su ahadin samadin sarkin da ka share dukkanin kokenmu zan jalali sarkin baiwa duba arewa an cuce mu ba hawa da sauka ba wani mutum da zai faɗo laifinmu ba cikin gari ba ƙauye yau gajinin manan kan titi abin da ke man zafi sai na ga firgicin al'umma dojaki na sai ya sauya man na rasa ina zan kama duniya bagu ne na zama ba wata rana sai mun koma yau ana kashe al'umma ta arewa su ko na fati kuke so mu ce muku face kun riga da makon kasa ai da yankuna rantse ba wani wanda babu sa hannunsa yan siyasa malamai sojojin kasar mu dukun kasa sarakuna da polis na kasa du zuciyar ku tayo dadi babu ayyuka sai ƙarya kullum wallahi ba sa fashi sai idan bukatar su ta zo nan gummu za su nuno kishi ba abin da ba su yi mana har ma bangaren biyan albashi za su ce da mu 'ya'yansu sun mai da mu kamar ba noti ku taimako gun talakawa gun kuma riga mun gane ba su duba duk kokenmu ko an fada su ce ƙarya ne za su ba wa 'ya'yansu gurin kwana gidanmu ko sun kone ba karatu ga 'yan talakawa su ɗiyansu ko na London bakin ciki na bai kai ya kisa shafi walon waka talakawa an kone su wasu mawuka an sa an yanka ga kishi da yunwa talakawa yan arewa an sa sarka jir halin ku dai kun ci amanar talakawa bayan Allah da dama na arewa 'yan ta'addadu sun tada dukiya da kwatar shanu ya zamo kamar al'ada za su karɓi fansa a gare mu kaddarar mu dun mun saida ba abin da manyan mu suke cewa a tunda ba sa son mu Kaduna Katsina yau 'yan ta'adda ne ke iko ga kisan dubannin jama'a ba batun a ce sai mako Sokoto da birnin Kebbi jama'a a yau na tarko mai duguri har Neja dukkanin su ba mai walawa abin da ya fi karfin ki gwamnati idan kin shirya in kina so ki gyara kasar ki babu wanda zai jayayya taimaka ki duba wa talakawa dan suna kan jinya arzikin ki ne in sun huta martabar ki ne wallahi sarakuna idan kun ce babu wanda zai ce a'a ku ar'aje dukan san
da'a ku taimaka wa duk al'umma lamuran ku za ku yi sa'a yau kuna gani da